To masu kallon mu suna na dai Hajara Bauchi. Ku ci gaba da kallon mu a cikin shirin nishadi zalla. Yau ma muna tare da babban bakon nan namu amma ba za ku ji sunan shi daga baki na ba. So. Kai. Ya Rasulullah manzon Allah. Sallallahu Wayo Allah na fata daɗi. To babu laifi. To kamar yadda kika faɗa, ni da sunana Abdulkadir Abdullahi Fage kuma darakta ne na ƙungiyar Tauraro. Kuma na zo wannan TV ta mu ta nishadi dan nishadantar da yan uwanmu da abokan arziki. Masha Allah. Saboda haka masu kallon mu da kuke gani wani dan labari zan bada wanda yake dan arashi ne. Kin san akwai arashi akwai kuma wannan. Sosai ma. To wannan wani abu ne ya faru a wani zamanin ana wasu duba gari irin malaman ake ce musu malaman tsafta ne masu towa maza biyu mata biyu. Suke bin gida gidan ne. Yawwa su maza su da kofar gida suna duba yanayin kofar gida da tsaftarsa. Su kuma mata za su tsindima cikin gida. Su masu duba ban daki da soro da ina ne da inda ake ajiye shara. To a cikin tsakar gidan akwai bishiya. To shi kuma wani yaro sai aka mai irin an mai kwalkwalin nan. An kin san da aka ake aski a sille ka tas. To an sille shi. Kai gaban madubin arna. Sai baba ta ce je ka shafa hoda. Ya shiga shafa hoda nan ko shafa hoda sai zo na dinga zazzaga hoda akan shi. Duk ya shafa jikinsa gaba ɗaya da hoda. Ba wanda ya gan shi. Yana fitowa sai tsaraf sai haye bishiya yana ta wasa. Yana cikin wasa can ba sai rashe sai balle ba sai to iwu sai tika kasa to ba sa abun shaɗi ba abun ƙarashin kai ya ga lokacin da faɗo ya irin zaman yan borin nan ya kafafu a buɗe wannan duba garin su biyu suna shigowa salamu alaikum sai kiru ɗaya ta kalli wannan yaran a zaune da toka sai ce kai kuma daga ina sai ce daga sama da sai ku suka juya a guje suka waje suna fita su kuma su wannan maza na waje suna jira su ba san me ko wannan ba su wasu suka yi nan wayannan suka yi yamma wayannan suka yi shi kuma yaro shi wadda ana gudu ya dauka wani abu ne su suka hango a bayansa sai ya ƙara biyo su me kun yabi maza sai ya mata sai gudu kuwa su wani ɗan unguwa ina ga miki sai gudu to wannan kin ga ai arashi ne akai shi da mai da suka mai daga ina shi kuma sai daga sama na faɗo shi rashin ko daga sama bishiya faɗo to shi daga saman bishiya ya faɗo ko kuma daga sama su sun daga sama a dinga ko faɗo ai wannan ma abin tambaya ne wannan shine to wannan kadan daga cikin wannan abin nishadi ne